ina ɗaya matucin mayaudarin abokin nan naka yake. Daman kai mutumin banza ne ban sani ba? Wanda bai san ciwon ya mace ba? Ke ba masu rashin hankali a gurin nan. Akwai marasa hankali na irin ku gaba ɗayan ku? Wai mai Safiya mata muku da ta cancanci wannan dabbancin da kuka yi mata? Kin ga kanwata, dan Allah ki yi hakuri. Na san ba a kyauta a kawarki ba, amma ba a ne kamata mu yi wannan maganar ba. Yi min shiru. Ai har da kai, manafiki da kai aka yi wa'annan kulle-kullen ko? Ke bar gurin nan ba haka ban kurfe ki. In ka isa ka taba ni ka gani. Kin ga Fauziya, dan Allah ki hakuri ki taho mu tafi kawai ki rabu da su. Allah ya isa mutanen banza kawai. Mu je mana. Let's hit this TP. Let's hit this TP. Yes. It's going. It's going. Let's hit this TP. Which is one. Yeah. Up. Some more. Up. Yes. TP. Kake ji mala. Oh mo. Wow, almost 12,000 key, $12,000. Sharp, you don't enter. Okay. Yawwa, Alwan, wai wannan yarinyar da ta maka magana da za a hall, da Allah wace ce wallahi ta burge ni. Daga ta Gaskiya sanata you are not serious. Kai kowace yarinya ka gani sai ka ce a haɗa ka da ita? Wannan yarinya fa ba irin wanda ka saba hurewa kunne ba ce. Kana da matsala ustazi da an yi magana ka ce hura kunne shedan ne ni? Ha? Kaga malam, fara amsa wayarka. Na ga tana ringe. Kaga ban ma san tana yi ba ina lallaba ka taimaka ka hada da yarinya. Ka sani ko lokacin aure na ne? To, don ne ma shi. Don ne hafa? Da sanata, fine wallahi ya ne. Wallahi lafiya kalo ka shigo ne? Na shigo ga nan ta wajajen bakin gate nan kuna ina. Okay, to kawai ka shigo gate din sai ka gangaro straight down zaka ga mu a zabin a garden a zaune. Oh, okay, straight? Yes. Okay, gan. All right. Yawa, let me cash out. Ba ta lokaci. Je cash.